sannu gobe da nisa, yara abin tausayi ne rayuwar su zama kuka. Dalilin da san kai jawo sannu gobe da nisa. Salamu alaikum. Yan yare-yaren nan kun ga kuna ta jiran mu ga Musa ya zo ya ta canja mana magana shi kamar rediyo ya taɗi mai ta dinnan ko to kun san dinnan to a ku jira kai ku shigo a hankali ku shigo yawa buɗe kai zauna nan kai ma ka zauna nan layin mata da banki dawo nan zauna nan ke ma zauna nan yawa din Allah banda hayaniya kun ji ni ko in na ce ku yi shiru ku bari da yara na gida da masu kallon mu a daidai wannan lokacin a YouTube ɗinmu na Progress Radio TV za ku ga shirin taburman yara kai tsaye kuma ku yi sauri ku ɗauka wayan kuɗin nan kuma idan kun yi ku danna mana subscription ɗin nan ku danna mana like ku yi sharing ɗin nan ko to yawwa Hassan da Hussein ko yan gidan mai gwanjo to ku zauna nan ai na san ku ko ba yan gidan Alhaji Abubakar mai gwanjo ba na Alhaji Alƙali dan Baro ku zauna nan yawwa wai sunanki la Mansura Abba Fesha da to ke ma zauna nan to don Allah kuna ji na ba tare da bata lokaci ba zan karanta muku lambar da za ku yi amfani da ita ku kira mu da cikin shirin kuma idan kuka kira ina son wancan satin ku san mun yi karatu ko nace kowa dauko min takarda in kowa dauko takardansa ya zo ya karanta min layi hudu na farkon pejin ko a takardar da ka fi so to wannan satin ma bari mu gani suwa ke da kokari suwa aka ba assignment wani assignment aka ba don haka to wai ga dan gwari nan zai shigo kun yadda shigo yara to dan gwari ka shigo ka zauna. Salamu alaikum neman na ce bari in zo saboda yaran nan a dan ba ta kunna sadi ba nan nayi nima bari in zauna nan to shikenan ka zauna nan ban da surutu da warin burkutu kuma ga dan kurmatin shi ma zai zo zauna bebe to ka zo ka zauna. Salamu alaikum ni ma na ce bari in zo in zauna muku to shikenan ku yi amfani da lambar nan 0800281738 ko kuma 0703695346 jamun salula nan din Allah ka tsaya ka daukan min kiran nan ka taimake ni shine kawai ka zo ka tafi ina Hafsatu to ki zo ki taimake ni ki daukan min lambar kin ga yaran nan za su min hayaniya ga littattafai ga pencil ga biro kuma wanne zan dauka din Allah. Shirin da yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan radio Progress da kuma Television International din nan da kuma YouTube din mu Progress Radio TV din nan da kuma Facebook din mu din nan yawa a da inda kuke a sassan fadin duniya muna jiran kiran ku din Allah ku kira 0802811138 ko kuma 0703695346 kuma wallahi wanda yazo sai ya min waka makarantar sa da ake yi dandiro ya nura na ya gaba da ya haka ka zauna din Allah daga an fara waka sai ka ta yin rawan nan wannan kuma yazo yana ta min dariya ka bar dariya na bayana din Allah ku zazzauna yawwa to ko kuma din kulli to star wanda wata sata din nan to din na wanya ba ban yi nasiri ba. Salamu alaikum. Halo? Wake magana jidin Allah ka dan ka taimake ni mana dan Allah layin mana to ya gyara mun kuma na gaba ko ne masu gyara mun din nan ba. In wannan layin bai ba sai a sa 0703693846 ku kira da shi din Allah duk wanda ya kira ya same mu din nan Aisha din nan Aisha Nasma din nan kika yi rubutu a motar baban ki kika rubuta sha Tijani ringin wai Aisha ta Tijani ringin da zai ta rubuta ina jin ki ayin salamu alaikum. Halo ni kan yau na'urar na ta min abin da ba ta so din Allah kuma wallahi tunda na'urar ba ta bai kuma ba tun tashi wai dai in tashi in yi zuciyar na in ce na ya fushi to wallahi ba komai ya same ka karke yin hakuri ko kun ji yara ina ba ku shara in ko kai hakuri ina sai ga komai ya wuce din ne wallahi yanzu gashi nan wai din dai halo Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana? Faruk. Jidan Allah Faruk daga ina din nan zai kace ni ne Faruk daga unguwa kaza ka faɗa mana. Diga duku. La Faruk daga dukku Umar Faruk daga dukku din nan ya zo. To Umar Na'am. an ba ku assignment a makarantar boko ko ta Islamiyya? To wani irin assignment ne kuma wani malami ne ya ba ku? Na Islamiyya. To me aka ce ku nemo? Yusabbihu. Na'am, Yusabbihu aka ce ku kawo hizo ta biyar din na suratul Jumu'at? To yanzu ka karanta min aya guda ka calgan mu tsaye lokacin aya guda ka samu ladan. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو على كل شيء قدير. Kai wa huwa ala kulli shay. Na'am. Faruk ka jira ni kan ya isa ka nan din Allah maimakon ma ka dauko Qur'ani ka diba ka faɗi ba daidai din nan ba to ka gaishe da abokananka su biyu. To muna godiya bari mu je wani kira an ce wai to mu yau kanka ce na gaishe da abokan nan na guda biyu din nan wai shine wai to salamu alaikum. Jidan Allah wanda kuke cikin tasi ku ƙara ma yara ƙara wanda suke cikin mota don Allah ku ƙara musu ƙara kun ji ko? Halo? Jidan Allah wajen ajin muryan jiwa shi ne wa alaikum assalamu. Lafiya galau wake magana kuma daga ina? Anas Abdullahi daga Kaltungo. La yaran nan daga Kaltungo to barka da zuwa daga Kaltungo ka gaishe min da kaka awa ka ce mata ni baram cha. To Anas jira an Allah an ba ku asami a makaranta? Ko? To me aka ce ku nemo? Hadda da jin Allah yaran da su ta bin waya sai su ɗauka Kur'ani ko su ce wai hadda ne. To ka karanta me in ji mana? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة. To Anas aya biyun ma mun gode mun samu da aya biyu da ni da kai da wanda suka saurare mu Allah ya maka albarka yaran nan kuma ya ba baban ku kudi a cigaba da kai ka makaranta a sama littattafai masu yawa ko? To ka gaishe da mamanka ka faɗa tana ji ka gaida babanku da mamanku na ce na'am? Yawa ya ce wani na gaishe ki daga wani mu je wani kira mu gani la wancan satin akwai wadda ta ci takarda mufidat nasara na kira lamba baban ku na ji bai shiga ba shi yasa ban ce ku zo ku an shi littattafan ku ba. Halo salamu alaikum din Allah wa ke magana kudin baban ku na da tafiya kuma ba za ku yi magana ba a rage rediyo. Halo ni kan dan Allah barin je wani kira din ba kai a kusa zauna banda fada banda hayaniya dan Allah. Halo je Aisha ta jani ringin din nan wai tace wai baban sai na ta kamo musu amma bai samu ba kuma nace kawai na cewa ake wurin kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu wa ke magana kuma na gaina? Malama Fatima daga Barunde barka da zuwa. To an je makarantar boko ko islamiyya satin nan? To an ba da assignment homework? Me aka ce ki nemo?
islamiya kowa da yanzu islamiya to me aka ce ku nemo na'am Fatima Barunde ina jin kiki na'am aya biyu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن Masha Allah dama aya biyu na ce ki tsaya daga nan aya biyu na ce Fatima mun gode sosai bari mu je wani kira yaran nan yanzu 'yan islamiya ne da 'yan boko duk an cakuɗe to Allah ya makowa albarka salamu alaikum in ka ɗauka da ya baka sanin hansbiri za ka ji ya fi yin ƙara da yawa salamu alaikum wa alaikum assalamu wa ke magana Harira ne daga Balfiya. wane ne Harira daga ina daga Balbiya. la harira daga balbiya din nan to garin sa'an so what garin sa'an so what balbiya la da sayan kan watsin nan to an ba ku homework ko baki je boko ba an je makarantar boko kuwa an ba ku assignment homework aikin gida An ba mu. me aka ce ku nemo An sami drawing. wane irin drawing me aka ce ku zana kuma in baki da kyau ba na gani in kwakwale ki me aka ce ku yi drawing me aka ce ku yi drawing Mu gyara akuya da kare da shanu. la wo Allah sai ce hada naman gwada a titi za a ci naman kare na ji daɗi hada naman mu a titi ka zana shi da kyau wannan to bari in tambaye ki me sunan akuya da turanci Dawud. la maman ki na faɗa maki to me sunan kare da turanci wo Dog. yare na me sunan shawa da turanci mo menene sunan ta da turanci menene sunan mo da turanci din nan tun da kin ce da kare da akwai da sharuwa Shanu. nan Allah ba shanu ba da turanci cow cow to bari mu je wani kira din nan la yarin nan ta yi kokari ya gidan masu kuɗi din nan salamu alaikum Alaikum salam. wa ke magana kuma daga ina Abulkeri daga Fifas. abulkari daga bypass ina Khadija Ga ta nan. to bari sai mun gama da kai sai ka bani Khadija ina ka wanke uniform ɗinka ka goge an kuma yanke farce an yi aski ko ka yanke farce ka yi aski to don ba na son ka je makaranta wallahi kuma to yau wannan satin me za ka mai wancan satin ka ce ka fi iya me ne ka fi iya ma wani darasi ka fi so a wannan satin daga litinin zuwa juma'a da ka je jirin Allah abul kai ka yi ka ba anti Khadija الدرس الأول حروف الهجاء مسودة ألف لام ألف لام ألف با ألف لام ألف لام لام ألف لام ها لام ألف با لام با قاف قاف abul kairi yaran nan ya kokari dan gidan masu kudi an kai ka makaranta ba ni Khadija anti Khadija ba anti Khadija wayan
Assalamu alaikum. Anti Khadija masmuki. Ismi Khadija. To ma anta. Alhamdulillah. To masha Allahu. To ana ki bani abinci ban iya ba barkar ki kure ni yarinyar ne girma masu kuɗi mai kokari din nan ina jin yunwa ni ja'a wadda abinci je. To kina ji na? Jirin Allah in ji kamin dariya kuma baki san ina da karfi ba in muna faɗa cizo nake fa. An ba ku wasa ne? To me aka ce ku nemo? Zane aka ce mu yi. Da me aka ce ki zana? Shanu da akuya da kifi. To ki faɗa min sunan shanu da turanci. Cow. Ki faɗa min akuya. Goat. Sai tsuntsu. Dead. To Allah ya maki albarka da fatar kin yi kitso ko? To don Allah gobe an je makaranta a mai da hankali banda hawan window a duro banda cin abinci a yi dafi hannu ƙasa ba a wanke hannu ba kun ji ko kike wanke hannun za a ci abinci ko? To Allah ya maki albarka ya ƙara baban ku dukiya da yawa a tukai ki makaranta a soya miki littattafai masu kyau din nan bari mu je wani gida salamu alaikum ni kan ban sai in tashi Aisha ta jani ringin nan baki kira ba kuma ban da kata ni inda na kira ki din nan kuma salamu alaikum halo gurguje in Allah ya kira mu a 0703695386 ko kuma 0802811178. Halo? Wa alaikum assalamu. Wace magana kuma daga ina? Daga Bauchi. La, daga Bauchi shine ka shigo? Kana cikin wani gari a Bauchi? Gwana? Bara. Gida? Me aka ce ku nemo? An ce mu yi drawing. Kowa dai duroyin nan Allah Khadija ta ce duroyin kuma Anas ya ce duroyin shi. To me aka ce ku zana? An ce mu zana kifi. Me yi sunan kifi da turanci? God bless you. Sai kuma me? Sai me? Sai tinkiya. To yanzu abin da me yi sunan tinkiya da turanci? La yaran nan dan masu kokari. Gobe makaranta. Suna jin ka. Jirin Allah kai magana dan mutanen baran nan fa ko yanzu in daukan muku kankana. Yawwa sai me? A sa sandal da safa. To mun gode sosai mun gode bari mu je wata unguwa muna ta gaida mutane na gani wannan Salamatu Al-Mustafa din na Ismail kina da mun flashin ita ma Namrat Umar din nan wai za ta shigo. Na'am? To sai an jima. To
wane ne daga oriji? Aisha Tijjani. La yarinyan nan dama yana ta neman ki mai fada, kuma me yasa kika rubuta Aishatu a jikin motar baba? Ban rubuta ba. Allah ya san salon ki ce na miki ƙarya din nan, kuma ƙarya ba kyau din nan Aishatu. Nasma? Don Allah kina ji ko? An ba ku asa a makaranta? Yau ce ku ne. Me aka yi? Bismillah, sai kuma yayi me? Allahu Akbar. Kuma ya wanke hannu ko Hindatu? To mun gode, Allah ya maki albarka, ya ƙara nisan kwana. To muna godiya, kuma baban ku ya samu kuɗi ta kai ku makarantar da za ku yi ta kokari kuma ku zama wasu abu a duniya, ku taimaka. Salamu alaikum, mu je kira na gaba. Salamu alaikum. Na ce salamu alaikum. Ka kudinka na tafiya don Allah mallaka magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Burguji ja mu fida? Yusra Abdullahi Marafa. Waye Marafa? Yusra Abdullahi Marafa. La na gano shi dan gidan su Antitima Marafan nan daga Abuja ko daga Gombe? Daga Gombe. La yaran nan dan gidan masu kudi din nan, to kace ma Antitima din nan dan Allah in ta dan wake, ina jin yin dan waken nan ko? To an ba ku asami a makaranta? An bani. Me aka ce a nemo? Na? Mathematics ne din da kaje Aisha ta ce maths 2. Me aka ce ku samu? Muna measuring of length. Measuring and length? Yes. La 2. Ya ake measurement din ka koya mana tun da ba mu iya ba. Ya za a yi measurement? Changing centimeter to meter and meter to centimeter. To length din fa. Now? Length can be defined as a distance between two or more points. Yes, between 2 or more points. Ana iya samun 3, 4, 5 ko yaran nan gidan masu kokari. Usmaniya ya ce a gaishe ka, ya maka tama ku tama, kuma daga kai ne shirin mu ya zo na ƙarshe. A madadin hukumar wannan gidan rediyon da kuma talabishin mai albarka ta sale wurin kawo muku shirin tabarmar yara din mu nishadantar da kuma ilmantar da kuma ɗebe muku kewa. A madadin
Musa Kabir ya aure sada da ku, sai kuma Umar Muhammad Gadan, Hafsat Ayuba da kuma Asma Abubakar da suka sada da ku da ke can bangaren mu na sashen TV. Muke cewa mu haɗu da kowa da mako.